Sanda. Saboda haka lalle lalle ku san me kuke kun canza rayuwa kun zubar da makamai. Saboda haka ina mai ƙara jan kunnan ku kar ku ga wai irin ku bana nan ko ku yadda a zo a rude ku da ƙarya ko wane because yanzu za an fara yin siyasa. Irin harkar ku da kuke yi ta da yuwanci daga ciki yanzu an zubar da makamai. Ka yi haƙuri ka gina rayuwarku ku kula da iyayenku. Yanzu a cikin ku ya kamata by this time a ce da yawa kuna da ƴaƴa kuna da wasu da kuke taimakawa kowa ne amma duka to saboda haka ni dai zan tafi in ko gaga bana nan aka yi muku aka zo aka rude ku aka tafi sabgar siyasan nan dan a ba ku duk abin da za su ba ku yanzu za ku gama da shi in tsautsayi ya sa ka tafi garin abin da zaka faranta musu rai ka sari wani ko kai wani abu aka kama ka wallahi sai ka iya kare rayuwarka a kurkuku. Su ƴaƴansu suna can wata ƙasar suna karatu ko ganin ƴaƴansu ba ku taɓa yi ba sai dai ku a kira ku aje a ce ku je ku yi ta jagaliya idan ka ga za ka taimaki rayuwarka ka nutsu ka riƙe sana'arka ko ƙaƙa kake samu in dai za ka taimaki mahaifiyarka da 'yan uwanka za ka yi nasara kuma Allah zai saka abin albarka. Ya kai na Allah ya kake kira na me ya faru? A sanar da mai gida cewa Sanda ya taho. Ok, to na gode. Wannan na Amina ta bani na ƙarami. Na dama ke da shi. Ko da ta dawo ban dawo ba. Ki mayar mata da shi. Sanda! Wani buri ne na tsawon shekara 20 an zo gabar da zai tabbata an zo gabar da zai zama gaskiya. Let the game begins. Ta da ta ƙi cin abincin kuma fruit din ma ta ƙi sha. Auta? Na'am dadi. Kin ƙi cin komai? Dadi, Rufaida nake so. Ina kika san Rufaida? A Instagram, dadi. Ka san Abale? Na san Abale, jarumina ne. Ai, dadi, ina following kin shi kuma shi ne ambassador kin so. Yana musu talla. Ka gan shi nan? Na gan shi. Ta yi ma jarumina ne. Da gaske kai ne? Ya, ni ne. Ai, ina kai wa masoyana ziyara a ko'ina suke. Especially ma ki da aka ci ba abin da kika fi so sama da Rufaida. Kuma I know I'm the ambassador. Ya ci alkali. Barka da yamma. Sauke musu. And this is called a pizza and it belongs to you. Akwai irin namu? Ya, ya ci ai da kalan namu. Free sugar. Ni ma aiga na. Na bar ku lafiya. Kamfanin Rufaida Drinks sun taimaka muku da wani sabon tsari mai suna franchise. Franchise wani tsari ne da Rufaida Drinks da duk wasu abubuwa da Rufaida suke yi za su iya zuwa gare ku kai tsaye a ko'ina kake a faɗin duniya. Ga masu buƙatar zama ɗaya daga cikin abokanan kasuwancinmu da za su yi wannan tsari za su iya tuntuɓa.